bijaya annabi gwarzo Allah ga gallanin ka tsare mana shi daga sharrin mahasada da miyagun gari wanda duk yau kansa to ka iya mai wanda duba da cewa misali wannan gwamnatin tana da manufofi da kudurwa na masu na alhairi sai muka ga ya kamata a ce a matsayin mu na matasa mu mana da wata zamu iya takawa da kuma tallafa mu shi kan shi mai girma gwamnati sai muka ga ya kamata mu asasa wannan kungiya domin irin ayyuka na alhairi na ci gaba irin wanda mai gwamnati sa gaba mu ma mu tallafa masa daga cikin su shine irin ziyarar makarantu asibitota marasa lafiya da duk wasu bukatu na al'umma kuma irin rayuwar matasa ya za a ga za su samu inganci da mata so a takaice dai shine manufar mu don haka shi yasa muka yanke shawarar cewa ya kamata mu zo zuwa mu ga halin da ake ciki don haka mun taho ne yanzu a matsayin kungiyance na kungiyar Hajiya Sadiya Bello Matola Foundation insha Allah ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya baka lafiya amin ya yi Allah ya sawa amin barka to abin da ya kamata dukkan dan adam kowa na da irin gudunmuwar zai iya taimaka ga al'umma so akwai abubuwan da bai kamata a tsaya kullum jiran gwamnati ake jiran ta ba ko kuma manya ko idan mutum zai iya samun naira bai iya daukar naira 10 naira nawa ya bayar to ko ya samu bai yi to mu ma a madadin mu na matasa masu son ci gaban wannan al'umma sai muka ga ya kamata mu zakulo wasu ayyuka na alhairi wanda ya kamata mu ma mu ba da tamu gudunmawa da cikin al'umma don haka sai muka asa wannan kungiya mai suna Hajiya Sadiya Bello Matola Foundation muka fara daga cikin aikin mu shine muka ziyarci makarantu tare da duba halayen da makarantu suke ciki idan inda bukata ne na wani abu ai muka ziyarci asibitota da ganin halayen da mara lafiya suke ciki tare da tallafa musu ma in ya kama sannan da zuwa gidaje shi ma ana ziyarar mara lafiya da duk wasu ayyuka da na shafi taimaka ma al'umma sannan da ganin ya za a yi su kansu al'umma din sun tsaye da kansu sun samu hanyoyin sana'o'i